ya fara ne da ilimi, ya fara ne da nutsuwa, ya fara ne da ibada. Amma abin mamaki, Allah subhanahu wa ta'ala kun fi azal ya kaddara da matsayinsa. Ana yin shi a Zaziyar, shi wannan da muke neman tsari da shi sunan shi a Zaziyar. Bawan Allah ne, ƙofar shi daga halaran Allah, babu irin hidima da bai yi ba. Amma abin mamaki shi ne, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci annabi Adamu alaihi salam, hasadan annabi Adam ya shiga zuciyar wannan ɗan taliki, to abin da Allah ce yana yi bai taɓa bai wa rana ɗaya. To amma da ya kawo Allah ya nesanta shi gaban rahamarsa, da ya kawo Allah ya ɗebe masa albarka, da ya kawo Allah ya bayar da izini ga mala'iku da mutane da aljanai ruhanai dabbobi sun tsaye su dinga tsene masa, domin ya yi hasadan annabi Adam, wai Allah bai iya yi ba. Abin da ya kamata a ce shi an bashi ba a bashi ba, an ba annabi Adam alaihi salam, a kan kaɗin ne Allah ya la'ace shi. Bisa da'ima ake son bawan Allah ka roƙi Allah, yadda aka fara da kai kana da kyau, kana da ban sha'awa, mutanen sarai yana ƙoƙarin su ganka saboda alkhairinka, ka roƙi Allah ka gama lafiya. Allah ya sa ku gama lafiya. Mun fara fatu da cewa a'udhu billahi, ina neman tsari billahi da Allah, daga wannan ba bani na kisa ya ku wani ba daraja ba na kisa don kun fara shi da billahi. A cikin harufa malum ba sun ce kowane harafi na da irin nashi daraja, amma ba wanda ya kai ba, domin alqur'ani baki ɗaya kamar yadda aka ba mu labari littafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a duniya 300 ne da hudu, dukkansu baki ɗaya sun tattara a cikin alqur'ani. Alqur'ani baki ɗaya ya tattara a cikin Fatiha, Fatiha baki ɗaya ya tattara a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. Da Bismillahir Rahmanir Rahim da Fatiha da Alqur'ani da shawarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, dukkansu baki ɗaya sun tattara a cikin ba na Bismillahir Rahmanir Rahim ko na a'udhu billah. Allah na ce wa bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu. To abin da ya tabbata a duniya da ni Allah ne ya tabbata. Duk abin da za a same shi da ni Allah subhanahu wa ta'ala za a samu wannan abar. Saboda haka ne ya karatu Al-Qur'ani ya buɗe da cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari, ina neman fakewa da Allah daga sharrin na shaitani. Shaitani bai fara suna shaitani ba, kamar yadda muka ba da labari ya fara suna ne a Zaziyar ko Qunayl, amma saboda ya nisanta daga dinkan Allah, an nisanta shi daga hadarin Allah subhanahu wa ta'ala, daga nan ya samu suna na shaitan. Ana kiransa Iblis. Me yasa ake kiran Azazil a yau shaitan sannan Iblis? Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni
firawun sujada dukkan mala'iku sun sujada sai dai Azazil lokacin sunan shi Azazil da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi sai ce da shi banda ni kaga ban da samu wani ibada kuwa inda bawa ke kusantar Allah haƙiƙa shi ne inda ya yi sujjada aqrabu ma yakunu al-ardu min rabbihi wa huwa sajid shi kusantar hali na bawa ga Allah lokacin da ya yi sujjada sai ga annabi Adam alayhi salam an da malaka aka shirya shi da shi daga baya aka kusa masa rai sai Allah ya ce yau a yi mai sujjada sai a mai ya rikice ma Iblis sun ina tunani allolin sun zama biyu ne Allah ya ce kan bautata ma wani sai shi yaya yau kuma ga wani abu daban mun girme shi ma in an girme shi ma da abu da ke kaskantacce ƙasa in ƙasa shi sama mai ya dare sama zai komo ƙasa shi na shi gobe sujjada kamin hankalinsa ya dawo a jikinsa mala'iku da Allah ya rubuta cewa la yasuna Allah ma amaruhum wa ta'almuna ma yumurun abin da Allah ya ce shi suke yi abin da Allah ya hane su ba su yi wannan amin nan da nan umarni ne da Allah Allah ne ya ce ku yi sujjada Allah ne kuma kuma Adam sujjada ba kuma umarnin Allah ne suka fara su sujjada wannan shi saura ina tunani kafin kan wannan tunanin mala'iku sun zo sujjada annan Allah ke ta masa ma mana aka an tasujuda isa amurtuka me ya hana ka ka yi sujjada yayin da ne Allah da baka umarni ka yi sujjada kaga da Allah zai kira shi ya Azazilu ba ko ya Nahilu ba sai ce da shi ya Iblis ya man ablasa alaihi al'amru ya wanda lamari ya rikice masa daga nan ya zama Iblis maimakon ya ga ya kaushe ma hanya ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala gafara sai nan da nan ya yi girman kai ya ce ana khairun minhu ai ni na fi shi ka fi shi ka halice ni ne da wuta wata kokul na sama yake amma shi wannan ka halice shi ne da ƙasa da yunƙu shi ko yunƙu a wulga sama zai dawo ƙasa saboda wannan girman kai da hasana farko da ya yi Allah subhanahu wa ta'ala sai shi bayin na karaji sai abin nesantawa ne daga rahama na daga ne zama shaita daga halaran Allah an nisan tashi daga rahamar Allah an nisan tashi daga sama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duka mai dukkan alqur'ani za ka karanta ne za ka saurara ne ka nemi tsari daga Allah daga wannan shaitan wanda ke ar-rajim abin nisan tawa daga halaran Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya tsare mu Allah ya nisa samu da sharrin nan na shaitani. Shaitani wani irin halitta ne na Allah. Kamar yadda Allah ya halicci mala'iku, Allah ya halicci mutane, Allah ya halicci ruhanai, Allah ya halicci shaitanai, Allah ya halicci aljanai, dabbobi, tsuntsaye, ƙwari, har da ainihin tsire-tsire. Allah ya halicci mala'ika. Mala'ika shi ne mafi tsanki, don bai san mene ne sabon Allah ba. Numfashinsa tsarkake Allah shi numfashin mala'ika. Mala'ika
对齐，马来卡对下，马来卡对齐我，马来卡对欢，马来卡对人们多，马来卡对奥利，马来卡对德国。Alijani balita ne na Allah. Alijani yana ci. Alijani yana sha. Alijani yana aure. Alijani yana haihuwa. Alijani yana ciwo. Alijani yana mutuwa. Mutum Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya shi yana ci yana sha yana aure yana haihuwa yana ciwo yana mutuwa shaytani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi yana aure yana haihuwa amma bai don ya samu ƙarfi na irin alƙawarin da ya yi tsakanin shi da Allah cewa dai kaga annabi Adam alayhi salam wanda saboda shi ne fita ne a cikin wannan halara naka la'ati kan da zuriyar sannan na fita cike su baki ɗaya kuma ina son ka ba ni ƙarfi da zai iya janye su ga wannan halara kuma Allah ban son ka kashe ni har ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka roƙa na amsa yana so ya nuna shi mai wayo ne bai san ya mutu Allah ya ce na amsa maka ka rayu ba ka mutuwa amma rana kowa da kowa zai mutu kai ma wannan ranar za ka mutu da shi da zuriyarsa baki ɗaya ranar mutuwa su kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Ku sani fa shaytani maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi, babban maƙiyi ne. A nan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ga wa annabinsa Annabi Musa alayhi salam ya Musa la tufarik muharabata shaytani ma dama shaytanu yuharibuka wa shaytanu yuharibuka abad ya ka ne Musa kaka bar yaƙi da shaytan matukan shaytani yana yaƙi da kai kuma shaytani yana yaƙi da kai har abad tun ranar da mahaifiyarka ta haife ka ta sauko duniya shaytani ke shafanka yana cewa wannan nawa ne bai rabuwa da kai har ranar barin duniyanka bai sa'a ya same ka ba ya rabu da kai ko makuska da ba wanda kullum muke bayani Ahmad ibn Hanbal yanzu Allah ya tabbata gare shi yana cikin manyan malluma na mazhaba yana cikin manyan malluman hadisai ranar mutuwarsa masoya ɗan uwa iya almajirai sun kewaye shi suna ce masa ka ce la ilaha illallah sai ya juya fuskarsa nan ya juya nan a ƙarshe ya ce da su la idan ba larabe ce maka la ma'anarsa a'a sai hankalinsu ya tashi wannan bawan Allah da ya hidima addini da ya hidima musulmai ƙarshen shi ne da zai zo ke ga muna lakana masa la ilaha illallah yana ce mana la sai Allah ya mayar mai da hankalinsa sai shi na zuwa kuna kuka kukan me kuke yi kukan za ku rabu da ni ai kowa da za ni zai tafi ya ina kuke ce da ni ce la ilaha illallah
finale na fama da ni ina cikin tsananin ƙishin ruwa domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke Allah ya halicci kowa saboda shi da duniya da lafiya da duk abin da ke ciki saboda manzo Allah bai yi su amma ranar gwarin duniyarsa ya ce majiyarsa na Fatima kawo ruwa ki sa tawur a cikin wannan ruwan garin ka shafa abin makoshina me yasa inda lilmota safara yace mutuwa na da magani mutuwa ina da zafi idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan zance ashe wane ne zai ce shi ya tsaye da wannan magani annan ne Ahmadu bin Hanbal yanzu Allah ya tabbata gare shi yake cewa ina tsananin ƙishin ruwa sai na ga wani tsoho ya muko min gora na ruwa ina ganin ƙanƙara mana diga a ciki sai ce ka ga wannan ruwa zan baka ka tsira amma da sharadi ka koma yahudu ko nasara sai juya nan ya bi ni juya nan ya bi ni a ƙarshe sai zan kawo ka mahaifinka ai ka san shi ko da zai bar duniya ne na ce ne na ce maka masa har ya tsira samu aljanna sai ga wani tsoho ya gaba da mahaifina yana ce da ni a hamu ka gane duk wa ne na mahaifinka duk harkar da ne don da na saka shi ba shi na hanya ba in ba don wannan tsohon ba da yau musatin da nake ba amma shi ya taimaka mun ba ni ruwa bayan na shiga masa alƙawarin koma cikin yahudanci da tsira sai na ce masa tsohon nan la a kai ba tsohona ba tsohona na san shi na rukuwa na san shi musulmi ne kamili a cikin musulunci sai sa ku ku shaida daga yau zan fita zai ba duniya ku warke masa ce la ilaha illallah ko da kure ko fadin da ya shiga ba in ya iya ya fadi dan ma bai fadi wai yana cikin hankalinsa yana cikin zuciyarsa kafin su koma ga Allah amma ku shaida a sha Allah la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sannan rai ke fita to kaga anan ko ya kake shedan na fama yana yaki da kai har ka kuka a hannunsa wanda yake son kowace a hannunsa kai ne da na Maryam da kuma danta annabi Isa alayhi salam da kuma annabi Yahya Allah ya alƙawari wa ubansa Allah ya salamu alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yubasu kaida aminci na na ga annabi Yahya ranar haihuwarsa shekaru ke shafarsa ranar zai mutu ya kafa kusantarsa ranar tashin alƙiyama zai tashi annabi haya da salam in ma ya faɗa assalamu alaiya yau ma wulittu ko yau ma amutu ko yau ma kwasu tsaina aminci Allah na gare ni ranar da aka haɗe ni zan da zabar duniya da rikashin alkiya ko da muna na Maryam Allah ya riga ya kuta da ita da addu'an nan na kota na na hannu yana shaitan abin gudu ne idan ku fara karatunmu yau cewa a'udhu billahi minash shaitani rajim wa ana abtaju ila Allah tabaraka wa ta'ala ina fakewa zuwa Allah subhanahu wa ta'ala ko asali su ina neman agaji ina neman taimako billahi tabaraka wa ta'ala da Allah subhanahu wa ta'ala minash shaitani daga shaitan wani ke shine iblis ar-rajimi abin nisantawa
이 지켜 맞는 수고라. 세대 수고는 는 나에게 제와 인너후 예수레만 와 인너후 Wanama ya cika suranja ba basmal suratul tawa suran dan baraa dalam sama hafalish ini pada bismillahi rahman rahim bismillah rahman rahim jemaah ina ada mujur mujur warai shen ketika fatihah bismillah rahman rahim aya ce koko a ba aya wuce malumma sun da su kashi kashi amma da kashi bismillah rahman rahim aya ce a cikin fatiha to misali imamu na shafi'i ya ce aya ce a cikin fatiha amma da kashi kuma ba aya Meye dalilin da imamu na shafi'i da shawarar jama'a suka tabbatar cewa aya ce cikin fatiha domin an tarar da bismillahir rahmanir rahim rubuce a kan fatiha. Fatiha ya sauka ne sau biyu, ya sauka a Makka. Sannan ya sake sauka a Madina. Da zai sauko a Madina, mala'ika 1,070 suka yi masa rakiya saboda muhimmancin suratul Fatiha. A kan haka, duk littafin da za ka ɗauka na Ƙur'ani, in na Maghrib ne, in na Saudiya ne, in na Masar ne, na kowace ƙasa ce na duniya da ake musulunci in ka dubi surori da aka saukar bismillahir rahmanir rahim za ka ga ba aya wuce to amma in ka zo suratul fatiha ce ka ga an ce wa aya to asabu ayoyin ta bakwai ne in har wuce bismillahir rahmanir rahim ce ka ga an sa ɗaya wannan ke nunawa a cikin fatiha bismillahir rahmanir rahim yana da muhimmanci kwarai kwarai da gaske a kan haka bismillahir rahmanir rahim ba abin wasa ba ne bismillahir rahmanir rahim za mu sami harfansa 19 zubaniyawa da Allah ya shirya suke yiran dukkan wani arzai wani kaburi su 19 da fashe bismillah rahmanir rahim shi ke nan ka kulle zumunci da wa'annan zubaniyawa ke nan ba ka ba su in sun gaggama kaminanmu ya zo ne inda ya kamata sa ka a sa ka a kan haka yamce bismillah rahmanir rahim yana da muhimmanci kwarai ko mai za ka yi ka fara da bismillah rahmanir rahim a ko alkhairi a ciki Alhamdulillah. Dangin godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdu. Yabo jaza ga Allah. Ya kusa ne kashi uku. Walhamdul qadim. Lil'adin yabo ko godiya na jajjatar sarki shi ne Allah a yayin da yake yabon kansa za ga cikin ƙur'ani Allah na cewa wala ni'mal mujibun madalla ga masu roƙo waje amsa roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ashe Allah ƙadimi yana yabon kansa ne sarki ƙadimi akwai hamdul ƙadimi lil hadis inda sarki ƙadimi da daɗe sarki ke yabon hadis ya faru da shi ne mutum kamar yadda Allah ya kisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa innaka la'ala khuluqin azim lallai kai manzon Allah ka tabbata kan wata ada
haja su yi ƙwararri shi ne mutum yake yaba wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yaba Allah subhanahu wa ta'ala anta kama asalaita ala nafsik wa ila usana alaika kan iya iyakace kirari gare ka kamar yadda kai dukanka kamar yadda bawan Allah ka samu wani jin daɗi wani ni'ima ka ce ma Allah alhamdulillah wannan godiya ne na hadisi ga ganimi akwai godiya na hadisi ƙwararre ga ɗan uwansa wanda ke hadisi ƙwararre kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma talat ash-shamsu wa la gharabat ala ahadin akram min Abi Bakr as-Siddiq rana ba ta faɗowa ta kuro ko ta faɗo kan ɗaya mafi girma mafi ƙarfi a wurin Allah kamar sai da na Abubakar yanzu Allah ya tabbata gare shi manzo Allah hadisi ne yana yi wa ɗan uwansa hadisi kamar yadda ɗan uwanka zai maka wani abu ka ji daɗin ka da kwanta sai ka gode Allah ya saka ma da alkhairi wannan godiya ne na hadisi za ka hadisi wannan godiya duka baki ɗaya ya tabbata ne ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda alhamdulillah dan yin godiya ya kamata ga Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah harfa sura takwas idan ba wa Allah ya ce alhamdulillah ko bakin aljanna takwas ne za a buɗe maka kowane gida ma ka shiga amma shara'in kai imani da kadaicin Allah kai imani da manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai yadda da duk abin da ya same ka daga Allah ne manzon Allah kai yadda da su malaikun Allah kai yadda da su abin da ya kuku ga barinka lahiya aljanna wata duk kai yadda da su to insha Allah ka ce alhamdulillah ko duk da takwas ne za a buɗe maka kowane ga dama ta shiga Allah ya sa mu da shi alhamdulillah suna Allah Mahmud an tsago Mahmud nan daga Hamdu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anan kasa sunansa Muhammad an tsago shi ne daga Hamdu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asama sunansa Ahmad an tsago shi ne daga Hamdu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar tashi alkiyama ana kiran Muhammaduna an tsago shi ne daga Hamdu a kuma tuta guda ɗaya ranar tashi alkiyama wanda ba wani ke da wani tuta sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan tuta ana ce da shi liwa an tsago shi ne daga Hamdu za ga alhamdu har wasu guda biyar al la fa mim dal ko al alif la fa mim dal ko biyar ko za ka samu arkanul islam biyar ne shahadat an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah wa iqamu salat wa itau zakka wa sawma wala wa hajju albayt da gane ko da mali sadaqa da sauran sabila ko guda biyar kenan da imani da Allah wannan magana Allah da imani da tsaya sallah da azumin ramadan da bada zakka da hajji a samu rukuni guda biyar halarori guda biyar haku laku jabaru walaku na duka sun tuna cikin wannan alhamdu muna da hawas guda biyar da jikin mutum ka samu an samu su ne daga alhamdu da za mu ci gaba da bayanin alhamdu alhamdu san ya dauki mana tsoron karatu alhamdu da yin godiya ya tabbatar da
misali na manzon da aka aiko ya nuna musu kadaicin Allah. Wani Allah ya ce rabbil alamin gwarai na tarikai. Duk wani taliki baki ɗaya wana da alam, alam, alam ba su da iyaka. Kowane alam, kullum masu walla kowa alam. Duk abin da yake ba Allah ba da shi ake cewa alam. Muna da alamul mala'ika, muna da alamul arwah, muna da alamul jin, alamul ins, alamul haiwana, alamul nabata. Ga su nan kowanne suna da daban, wa'annan duka Allah shi ne mai renansu. Shinsu, shansu, biyan bukatansu, komansu, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai. A ta dabba da ka ajiye kada ganin kai ke ciyar da shi, a'a, kai ne ba su ɗan gici amma Allah shi ke ciyar da shi, kuman lasar da ko gara suke. Da abu dabbobin da kuke ajiyewa kuna ganin ko ke azurta su ko ke ba su ci, a'a, ba kowane Allah ne ke ciyar da ku kuma ba ku iko ku ciyar da su. So shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai ranar dukkan halitta baki ɗaya. Ar-Rahman sarki wanda yake da wani siga ne mubalaga min rahma, siga ne mai kai matuƙa a cikin jin kai, wanda yake mai gama jin kai a nan duniya da masoyin shi ne da makiyayinsa ne duka su Allah ya basu, ma'ana Ar-Rahman ke siga ne mubalaga ya kai matuƙa da mutum ne, mala'iki ne, aljani ne, dabba ne, tsuntsu ne, ƙwari ne, kowane irin abu ne Allah subhanahu wa ta'ala yana masa rahama, yana masa jin kai. Allah bai duba cewa wannan makiyina ne, shi yasa zan hana shi ka rahmani Allah ta wuce wa. Komai ƙiyayya da kake ma Allah ya baka ci, ya baka sha, ya baka lafiya. Komai bin da kai ma Allah subhanahu wa ta'ala bai ce wani kana bi na shi yasa shi in azurta ka. In ka zo da siffar za ka talauci na duniya, ka talauci a duniya, in Allah ka bisa kai arziki. Yana can lahira, arzikin duniya suna ne kawai. Ba wani abu ba ne, ba ka wawai ne yani, yana gani shi ruwa ne, in kai dai ba ruwa ba ne. Ba kowai ba ne arzikin duniya, ya ba kafuri, ya ba munafiki, ya ba fajiri, ya ba mumini, ya ba mutumin kirki. Rahmani ya Allah. Tsakanin mutum, mutum a duniya in ya san wannan makiyina ne har abada, ko kusa da shi bai zai ba zai ba shi, inda Allah ya bambanta da kusa ke nan. Amma Allah na cewa ta Allah ku da Allah bai zai zama Allah. Ku ta adaltu da ta adoni na Allah, ta sifatu da sifofin Allah, yadda Allah yake yi kokari ka kama ta wata mamma. Makiyinka ka ja su kusa da kai, bai yi wannan jeshin nan ya guda ya tafiye da wani ƙiyayya da wasu yayaya su don ka ja shi, amma musu ba ka yi yin haka. Wannan makiyi na ce na shaƙi Ibrahim ya zama Allah ya tafi da gari ce ni ban da makiyi. Mun kuma makiyi na makiyin Allah shi ne makiyi na. Ni ya kusa shi ne kuwa na lallashe shi inda ba na gane da shi Allah ba ku kusa da Allah. Makiyina makiyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makiyina makiyin bayin Allah shi da makiyina, amma ni kaina ban da makiyina. Shi yasa in ka yi min ban taɓa ganin ka yi min ba, na ji shi Ibrahim. An yi wata rana wani ana ganin makiyin shi Ibrahim ne, da nan Allah ya tabbatar da shi. Sai musiba ta same shi. Almajirai da murna na jin daɗi. Allah zo mashi wa Ibrahim ya zan Allah ya kasa gare shi. Ka samu labari wani abu kaza ya shika da shi. Wani kwari ka ce a wani kin gaza ni mana maki ne. A wani ma sai har bai same shi. Ga ɗaya musulma ne ke ta same shi. Ce Ibrahim ya furu zuwa can sai shi alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Almajirai da murna suna ganin ai shi kuma ya yi murna. Ai ya gode ma Allah kan abin da ya cika da makiyinsa. Da yake suna so ya ba su karatu, ya ce kun san dalilin gode ma Allah,
kace shi o sai ka mana bayani ya kuma ruwa ga yana ba da abu da za shi ka da shi sai na ruwa dan uwa ne musulmi sai na abu da ya same shi sai na tambaye zuciya na me na ji na ji daɗi ne ko rai na ya ɓaci na ga rai na ya ɓaci dan uwa na musulmi ka ga ne same shi to wannan godiya ne wa Allah subhanahu wa ta'ala irin wannan da sun yi koyi da shi wannan abu da za a yi mana kullum shi Ibrahim kun koyi da shi mutum sai ya rume shi ko kuma wannan tana musulmi ya zama mu abu ga za shi ka da shi ce Ibrahim ya ce a'a zai na ya ɓace ta goron kai ɓace ko sa mai da sa an taɓa yi mara ma wuwa suka ce a'a ya shi wasu kamar bayani ce ina tsoron abu biyu ina tsoron zalunci ina tsoron shirka haɗa Allah da wani abu don shi Ibrahim ta yaya mutum ya taɓa ka karama za ka yi shirka ko zalunci alhalin Allah na cewa ko wani ita da alaikum fa aqdu alayhi muslima fa da alaikum to wani ke tare muku ya ko mu ke tare musu iyaka haka Allah ce yace gaskiya ne sai ya fara haka a Allah ya fara haka amma karatun nan mu yimmin sana da wuya wanda ya ma ita da ita da ma iya ya ma ke da bin ciki mai shin shin nan shi ya ita da maka wannan iyakan shi ke da tasiri ya ƙetare maka wannan iyakan in ka ga shi yana da tasiri yana da iko yi maka wani abu to to bi kan da kyau yana ka da Allah ya ke ta mana wa mata sha'una in da ai sha'uwa ba da ku kawai a wata abin da Allah ya yi don kuma ka san kamar Allah ne ya yi ba mai shi ya yi ba Allah ne ya yi Allah ya ƙaddara ya sami kamar ta wasiƙan wane Allah zai taɓa ka ta san mai shafa shi ya taɓa ka ba sai ka je ka rama jikin mai shi da mai kai masa kenan ka zalunce shi don kana tare da wani babba ne basarake ne wani attajiri ne babban malami ne ya fi ga ƙarfi ya fi ga iko sai ya cutar da kai ba ka yi karama sai ka fita waje sai ka samu bawansa ko almajirinsa ko ɗansa sai ka je kana ba shi kashi wannan ɗan wannan almajirin wannan bawan ne ya maka ka zalunce shi ɗaya gidan ya taɓa ka ɗaya karama wani mai gidan ma in ka san Allah ya taɓa ka ya za ka yi bawan Allah kana ramawa sai sa ne ka taɓa ka ɓarla mai shi ce shi Ibrahim ya kare rayuwarsa mai kyau bayan shi Ibrahim wallahi ya taɓa mai shi kyau kyau Ibrahim a bayansa kowa ya san ya fi gabansa kulmin maulidin shehu da ake yau a duniya kulmin Najeriya tun ana yin state kowane shekara wannan state yanzu ana raba ba biyu ne kulmin irin al'umma irin jama'a miliyan da suke maulidin shehu Ibrahim in kana duban video za ka ga iya shehu Ibrahim akwai maulidin da aka yi har da suke hawaye suna rukunan juna babban mu bayan shi ya yi kyau haka abin da ke bukata da ne muke nan sai kokari ka bari bayan ka yi kyau ba gaban ka yi kyau ba ba shi muke bukata ba gaban ka yi kyau bayan ka yi kyau shi ake bukata jama'a ko mai kirki mu roki Allah da wani wanda suka tamu mu bar baya mai kyau shi Ibrahim ya bar baya mai kyau wani da muna koyi da shi Ibrahim shi Ibrahim ya yi koyi ne da Shekh Tijani Shekh Tijani ya yi koyi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko manzon Allah ya yi koyi da walidan Allah don shi ke cewa ta kalla ku da akhlaqin Allah ko ta adam ku da ta adam Allah a ce in shi mai ta adam da ta adam Allah bai so ba mu yi ya ce an taba ne rabbi ba san salimi ko ni ne na ya yi da tsaye ne kyau ta tsaye da tsaye ne ko isu ku ta mu makar mala hala ya manzon Allah na yi koyi ne da mu in cika ta ta'adodi masu girma kowa ya gani ya san mutum ke ga kamili ke ga Allah ya kammala Ar-Rahim mai imejin kai a lafiya. A duniya kowa da kowa ya samu rabon da Allah ba shi, amma a lafiya mu'minai kurum Allah ya keɓe su zai baraka mu sun ke da aljanna Allah ya tabbata mu a cikin su. Maliki wa wuldi. Allah subhanahu wa ta'ala kuka ce maliki ku ce maliki shine mai mallakan ranar sakamako ranar tashin alkiyama Allah kaɗai yake mallakan wannan ranar to nan ba
duniya ba lahira kadai ba a tanan duniya Allah ke malakun komai amma da yake ya kore kashi ba mu gane shi sai mu tsara kai muna ga mu da sarakuna kuma sai Allah malaka shi ya ba mu sarauta da gani ko galaka kuma maliku sai ya ce musu da gani ko gal menene ba menene lokum garu sa malika dan garu sa Allah mai da shi sarki gare ku Allah sai ya tabbata ku sarauta da gani ko to amma akwai ranan da Allah subhanahu wa ta'ala zai nemi sarakunan mu na duniya bane mu sarakunan ba kanakan ba yana tambaya su lemon el grupo lioma yau wani da sarki sarauta na waye ne a yau kowa ya shiru ba mai sakawa Allah da kasai ba kan yau sai da yawa da wata fa sarauta na Allah ne muka dai shi wani kiyaye da komai da ko sai Allah subhanahu wa ta'ala anan shine mun malaka ran da ya kiyama kamar yadda ke malaka duniya ba ke daya ya kana kaga wannan ittifaq ke kana maganar da abin da ba shi da masallaci duka ina kusantan Allah tun kana cewa godiya ta fita ga Allah shi wanda ban gane shi rabbil alamin kuma ke talaka shi wanda ban gane shi ar-rahman da zama shi ne zai kai na duniya mu'mini da kafiri duka ya tsara sai ba su shi ar-rahim ya kebe ne ka alaira shi balki ya mutum ya mallaka ranar tashi a kiyama shi Allah daga ce iyaka na abu sai ka wani wayo ka ce kai Allah ne ke bauta a lokacin nan ka fita halaran shi ka zo halaran kai kai da gani ko kuma da ku la ilaha illallah لا اله الا انت لا اله الا الله فاعبد وحده لا شريك له الله شيء وما لا اله الا انت فاعبد وحده لا شريك له الله كما ان من الله صلى الله عليه وسلم يجي تشوا لا تظلموني الا يوسف بطا فوق في ميزان افعال يوسف بطا دومين ابن ده غني السماء بقي لا كده السماء بقي ابن ده غني شي ما يا غني اكسا اكن هو اكن شكين كيفي ina ce wa subhanaka la ilaha illa anta kamar da nema a sama yana da nira Allah yana muke ke iyyaka na'budu kadai muke bauta Allah wa iyyaka nasta'in wa ghalika kai kadai Allah nake neman taimako idina suratul mustaqim Allah na roke ka ka shirye da mu suratul mustaqim hanya wanda yake miƙe قالوا وانا هيا صراط الذين انعمت عليهم تبارك وان ان ده كان مسلمين كما وانا وما مغنى ان الله ان انا جاوا ان كلمه لي ثم نقو وجه الله ليه ما كان الله ايوا انا باوصى ما تبا ليه ما كان الله ايوا انا باوصى عند يسوع wasu an yanka su wasu an tsada zato an kawo su inda Allah ya ce hanyar waɗannan da aka yanka su hanyar waɗanda aka tsada zato aka kare su hanyar wanda aka tsaro ga su a nan nugu wani ya so shi wanda hanya tabbata Allah zai na amsa a ne wa'anda Allah ka yi ni'ima gare su domin duk wani abin da ya zama wani jarabta ga wani annabi cikin annabawan Allah shi wani sai yana gare ni'ima ne don ya san wannan abin daga Allah yake shi samu zama Allah bai ce wa shaddu nasi bala khalaqa min yawo wannan Allah ya tsananin jarrabawa annabawa don ya san sun yi ɗauka wani nauyi sun mala auli yawo sannan waliyan Allah su ma sun yi ɗauka wani nauyi sun mala amsar wala amsar sannan makamanta da makamanta ta kaga ana jarabtar mutum to Allah ya san ina kusa da halalarsa ne sai Allah ya taɓa don ka ƙara yin kyau ta ga zinariya yana cin kwasfansa cikin ramin da aka ɓoye shi ko cikin ruwa da aka ɓoye shi wa ya san darajarsa bawo idan aka je aka tono shi daga ma'adin baramunsa aka zo da shi wani ya ga san darajarsa in ana son a ga darajarsa ya yage masa sai a kawo ta ƙona shi sosai ya ƙono ya sha azaba lokacin da ya shiga wuyan mace shi daga kayan wani wuyan shawa alhalin sai ya azaba da shawa
ta wani mutum Allah na son ya daraja ka to sai ka bi jarabta abubuwa da dama a laga maka bakai zuwa a ce ka yi da duka yi jirgin annabawa zai haƙuri wasbir kuma su ƙurka illa billah zai haƙuri haka Allah ce haƙurin ka bai zama ga wani abu ba sai ga Allah subhanahu wataala annabawa su sama bi ne ta ka eh wani ya kalla kan yin wani su sama bi ne ta ka sai da kai ma na ka ne zai haƙuri da hari gaba ka ga me zai faru nan gaba Sayyid Ibrahim yadda Allah ya tabbata gare shi yake cewa lokacin tashin hankali ɗaya Allah cutarwa dama da hauli sai ce so fa yura idan jira buwa a farko ta fiye a mafi mawu ƙura ya tashi jama'a na hau na hau an ba sa ne na hau ne yau Ibrahim amma an gani idan ƙura ne ya ƙoran ye albadari na hau ko in garma doki lokacin da aka yi kuma lamarin ya zama haka kuma wasu shi Ibrahim me ya kamata mu yi mu yi koyi shi wa Ibrahim mu sa a koyi gaban mu sai mu yi nasara a da kara wa nasara gairi maktubi alaihi wa ad-dallin banda wa anda Allah subhanahu wa ta'ala ko hukunta azaba a kansu su ne yahudawa Allah tsare mu gaban su wa ad-dallin ko kuma a tuku sune nasara domin sunan sun fata ne manzo Allah yana cewa nasara zallu kan al-arid sallan ko sun fata ne gaban hanya sallan ko dane da hanya da sarwar Allah sai shi ba ya san Allah ya kuma ya san Allah su sabba Allah suna da tsari ya kafa kuce su domin su dira ne Amen.
Thank you.